ciki mai tari a zuciyata kai ne abin yabo na zan yi wa tanadi, zan yi wa tanadi na ni dai. Farin ciki wanda bai da addadi zan baka shi sannan na yau daɗi, gare ka komai zan yi madadi, da ni da mata gunka ba haɗi, sarauniya a gare ka wahidi, ni ce gare ku ina ta gargaɗi, ni ce ya nuna sauran a kai su kasuwa, zama na iske mutuwa zabi da shi. Bani kowa in kuma an ki sai dai akai ni zuwa kushewa, dan a cikin gidana da ke ɗaya zana kwana, barcin zai fi daɗi na ganki hakan gadona, a matsayin mata gare ni a'a in na wuce gaba sai ki bi ni makwanci na zana faɗa